A komai musulmi ya samu kansa ya iya gane wane ne ya fi kusa da shi, wane ne ya fi nesa da shi. Duk rikicin da musulmi zai dan uwansa musulmi, duk irin fahimtar da za a samu wani saɓani, to dan uwansa musulmi ya fi kusa da shi a kan wani. Kamar yadda kuwa idan aka samu wanda bai yadda da Allah ba, to wanda ya yadda da Allah ko da a gurɓace ne, to babu shakka ya fi kusa da shi. Kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sun fi kusa da Romawa akan Farisawa. Insha Allah idan mun zo kan aya ta gaba, za mu ji irin yadda kissar ta kaya wadda ke nuna wa musulmi dole a ko da yaushe ya dinga sanin wanda ya fi kurkusa akan wanda ke nesa. By the special grace of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah the Most High extends our lives for this rice Ramadan and has given us special opportunity to continue with the interpretation of the glorious Quran from this mosque, Muslim Community Center, Jumu'ah Mosque, Wuseh Zone 3, Abuja, starting from where we stopped last year. We are starting from Surah Ar-Rum, which is Surah number 30 in the chronological arrangement of the verses of the glorious Quran. It is one of the Meccan surahs with 60 verses. As any other surah of the glorious Quran, Surah Ar-Rum is a very wonderful and great surah. It sends so many messages to the believers so as to increase their iman and also to align or those who believe at whatever point in time. Allah the Most High says, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim. Just as we know, this expression, Bismillahir Rahmanir Rahim, is a demarcation between one surah and another of the glorious Quran. That is why, at the end of every surah, before the commencement of a new one, you find Bismillahir Rahmanir Rahim, with the exception of Surah At-Tawbah, Surah number 9 of the glorious Quran, which some scholars consider to be the same or continuation of Surah number 8, that is Surah Al-Anfal. That is why there is no Bismillahir Rahmanir Rahim separating between Al-Anfal and At-Tawbah. So in this surah, Allah the Most High tells us about the superpowers of that time during the lifetime of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And those superpowers were Romans and the Persians, Byzantines and the Persians. Allah says, Alif Lam Mim. Scholars of the interpretation of the glorious Quran, whenever they come to these letters, they read them and they mention them as they are, Alifun, Lamun, Mimun, and they said the knowledge of their interpretation belongs to Allah the Most High. Holy Battle Room, Romans have been defeated, meaning there was war between these two superpowers during the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They engaged themselves in confrontation, and in the end, Romans were defeated. These two superpowers, Rome, the inhabitants of Rome that time were the Ahlul Kitab, the Jews and the Christians, while the Persians were pure polytheists, those who worship the fire. Therefore,
every one of those two superpowers have its, had its own inclination. Just as at the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, we have these two great factions, the believers who believe in the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, and the polytheists who worship idols. So with these two factions, during the lifetime of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, each of them had a nearer faction to it among those two superpowers. The Byzantines, meaning the Romans, who were Jews and Christians, were closer, nearer, Muslim and nearer to them, because they had a revealed scripture which they believed in. They also had a messenger whom they believed in. The Jews believed in the message of Prophet Musa alayhi salatu wasalam, while the Christians believed in the message of Isa alayhi salatu wasalam. So by this, without asking, they were nearer to the Muslims than those who worship the fire. While the polytheists, those who worship idols, were nearer in terms of their inclination in belief to the Persians who were worshiping the fire. So this is telling you that whenever there is anything that calls for your alliance, calls for your support must be with someone who believes in Allah, that is your brother Muslim. In case no pure Muslim, then your alliance or your support should be with those who are nearer to you in faith, that is those who have revealed scripture, the Jews and the Christians, not those who disbelieve and they do not believe even in the existence of Allah subhanahu wa ta'ala, let alone a scripture, let alone any messenger from Allah subhanahu wa ta'ala. So as time goes on, we are going to see or to hear what happens and how the Muslims became happy when the Romans were victorious. Now that Romans were defeated, therefore, the polytheists were happy that yes, so as they were defeated, they were going to defeat Prophet sallallahu alaihi wasallam and the companions. So this made the believers to feel bad about it. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. نعم الله تبارك وتعالى بان يبين امر شوى شوفار اسراوى مسبوطا موتا sun yi galaba a kan Romawa, wadda su ne aka ba littafi a halin gida. To su mushrikan Makka suka ɗauki wato buki da murna, kuma buki da murnan ba wai don kaɗai ‘yan uwansu masu bautan gumaka da wuta sun yi nasara ba, su ma a nufinsu kenan idan aka buga tsakaninsu da waɗanda suka yarda da Allah ta'ala, to su ma za su yi nasara. Ina fata an fahimci karatun da kyau. Yawwa, bayan murnan wancan da ya faru, to da za ta ɓaci a ce tsakaninsu da su musulman Makka su ma a kwama, to su ma za su yi nasara. Kaga wancan tunanin har ya kawo ga wani tunani sabuwa. Wannan shi yasa kullum musulmi ya zanto waye a duk inda yake, kar ya ce a komai daidai ne, a ka dubi dama-dama. Idan alkhairi ne ka ɗebi mafi yawa, idan sharri ne ka ɗauki mafi ƙaranci wadda ta zamanto dole a kanka. Allah ta'ala ce fi bidi sanin fi adnal ardi, wannan galabar da Farisawa suka samu a kan Romawa sun same shi ne a cikin mafi kusantar ƙasarsu, bi ma'ana ƙasar da yake kusa da Farisawa, wadda ƙasar Romawa ne, a wannan ƙasar suka yi yaƙi suka samu nasara, ba tsallakewa suka yi ba. Yasa malamai suka ce daman Sham ƙasa ce wato yadda yake
taruma wadda Suriya sun hade da ita su kuma daman su Farisawa tun a wannan lokacin suna da wato ainihin iyaka tare da su sai suka yi nasara akan wani shashi na kasan wato ainihin su Romawa wadda ke kusa da su kamar yanzu a ce Allah ya sauwaƙe yaƙi tsakanin wata ƙasa da ƙasa wadda yake suna da wato ainihin iyaka sai a ɗan figo local government da ke kusa da wannan ƙasar sai a ce nan mun yaƙe su mun yi nasara akan su haka yanzu to sun yi nasara akan wani shashi na ƙasar wato ainihin Sham su Farisawa Allah ta'ala ya ce wa hum min ba'di galabihim sayaghlibun bayan galabar da suka yi su Farisawa bayan sun ci Romawa yaƙi to su ma za a ci su yaƙi wannan surar ta sauka ne a Makka idan mutum ya hasasan yadda abun ya kasance bisa tarihi na malamai daban-daban kusan ka ce a shekara ta bakwai da da'awa a Makka wannan abun ya faru kusan wato ainihin shekara ta bakwai da soma da'awa a Makka abun ya faru saboda haka lokacin ana cikin tsananin jijjiga musulmai da wahalar da su da azabtar da su a Makka to sai kuma ga ƙarin nasara ya samu ga mutanen Makka na cewa yadda aka yi muku a can to kuma haka za mu muku tunda su sun yarda da littafi an yi galaba a kansu ku ma kun yarda da littafi za a yi galaba a kansu to sai Allah ta'ala ya saukar da bishara ya saukar da wato albishi cewa kada ku damu yadda kuka yi baƙin ciki a yau suna farin ciki to su ma za su yi baƙin ciki kun farin ciki to kaga abin bai faru ba aka saukar da wannan aya sahabbai suka yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba su labari shine farkon wanda ya yarda to akwai kafiran Makka masu hali akwai irin su Ubay bin Khalaf bin Dukiyan yana bakin kafiri shi kuma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu su ne lambawan a sahun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai shi Ubay da sayyidina Abubakar sai suka yi ƙura wato kamar ka ce caca domin lokacin ba haram da caca ba giya ma ana kwankwananta a lokacin hasali a lokacin ma babu azumi ba a riga an farlanta azumi ba ba hajji ma a lokacin ba a farlanta shi ba domin waɗannan abubuwan daga baya ne aka farlanta su a ina a Madina sai suka yi ƙura shine ka saka in saka a gawaye zai nasara a sayyidina Abubakar ce da shi mu ma za mu yi galaba a kanku kamar yadda kuka yi galaba a kan abin nan Romawa to Roma za su yi galaba a kan mai ne a kan Farisawa saboda haka sai suka sa raguma goma na cewa idan ba a yi galaba a kan Romawa ba za a ba ma wani za a ba ma Khalaf Ubay bin Khalaf za a ba shi wani raguma idan Romawa suka yi galaba a kan Farisawa za a ba ma sayyidina Abubakar wato sun kawo biyar an zuba da ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi a'a shekaru nawa kuka yi sai ce mun yi shekaru uku ne sai ce a'a ka ƙara shekarun zuwa tara sa'annan a ƙara raƙuma domin wanda zai asara ya asara da kyau shikenan aka ƙara raƙuma aka ƙara shekaru zuwa shekara tara cewa nan da shekara tara to a Romawa za su rama abin da aka musu ina fata an fahimta da kyau yawa shikenan sai aka ƙara shekaru aka ƙara raƙuma ana nan ba a tashi yin galaba a kan Farisawa ba sai bayan shekara bakwai in ka haɗa bakwai da wannan bakwai za ka samu 14 a nufin sun yi da'awa shekara 14 a Makka yana shekaran ta farko a Madina malamai suka ce dab da ana yakin Badr aka yi nasara a kan kafiran Makka su ma kuma Romawa suka yi nasara a kan Farisawa sai zato shekara ne na murna ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga murnar mun danne ku a can ga murnar mun danne ku a nan saka aka ce wa'annan raƙuman an bada su da sayyidina Abubakar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin an riga an haramta caca sai ya ce ya yi sadaka da su duk wannan yana nuna mana tarihin mu mai tsafta ne kuma tarihin mu wa Qur'ani ya tabbatar da mafi yawancinsa
sa'annan sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su amma darasi anan shine kullum kalman to mai jibantan wanda yake mafi kusa da fi bid'i sinin wannan galaban da wannan rinjayen da a same shi ne fi bid'i sinin su laraba sai suka ce bid'a wato abu ne wanda daga uku zuwa tara domin suna da daya suna da biyu to daga uku ake so majami a wajen su daga abin da ya kama uku zuwa tara to shine bid'a a wajen su wannan nasaran da Qur'ani yace za a yi shi ne wato ainihin bid'a sinin wato zai haura shekara biyu dole zai kai uku amma ba zai wuce tara ba ina fata an gane ba zai wuce tara ba amma sai ya haura domin suna da daya suna da biyu daga uku jami'i ya fara to shi bid'a abu ne wanda tsakanin uku da tara fi bid'a sinin lillahi al'amru min qablu wa min ba'di al'amarin na Allah ne tun gabanin wannan nasaran da suka samu su Romawa a lokacin da Farisawa suka samu nasara akan Romawa al'amarin na Allah ne ina fata an gane al'amarin na Allah ba wai Allah ta'ala bai sa da ba yana sani a lokacin da su masu bautan wato ainihin gumaka suka yi nasara akan alil kitabi al'amarin na Allah sa'annan kuma a lokacin da alil kitabi roma suka yi galaba akan farisawa shi ma al'amarin nawa ne al'amarin na Allah kenan musulmi ya san idan yana cikin tsanani al'amarin na Allah ne idan yana cikin yalwa da lafiya al'amarin na Allah ne kada ka gushe face ko da yaushe kana jin Allah ta'ala yana tare da kai da ilminsa da kudurarsa shi ke tabbatar da abin da yake so cikin lamuran wannan zai baka sauki musamman idan kana cikin yanayi mawuyaci sa'annan zai baka dama na ka zanto mai kankan da kai idan kana lokacin da kake da karfi maimakon ka musguna mutane da karfin da Allah ya baka sai ka san wannan ba al'amarin na Allah dukiyar nan da kake da shi ba na Allah ne mulkin nan ba da aka baka na Allah ne lafiyar nan da ka samu na Allah ne to da haka kada ka musguna ka yi amfani da shi da kyau idan lokacin rashin lafiya ya zo lokacin talauci ya zo lokacin wahala ya zo ka mai da al'amarin zuwa ga Allah domin nashi ne da farko sanan nashi ne da farko lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun ka san wa'annan ayan an sabbar da su ne tun wannan abun bai faru ba tun ba a samu galaban ba Allah ta'ala ya sabbar da wannan ayan saboda haka Allah ta'ala ya ce a ranan da su Farisawa za a ci su yaki su a da su ci su yaki Romawa a lokacin da su Roma za su ci Farisawa yaki musulmai muminan Makka za su yi farin ciki wannan ayan ta sauka tun abin bai faru ba saboda mai saboda daman sun yi bakin ciki a lokacin da aka yi galaba akan Romawa to su ma za su yi farin ciki a lokacin da za a yi galaba akan mene akan Farisawa wa yawma idhin yafrahu almu'minun a wannan yini a wannan lokaci su kuma muminai za su yi farin ciki domin waɗanda suka fi kusa da su a nan sun yi nasara to wannan nasarar ma sai ta zo kuma da nasara su sun yi nasara a Badr sa'annan kuma an yi nasara akan wato ainihin Farisawa shi sa Allah ta'ala ya ba su labarin shi ma nasara laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun Allah ya ba ku nasara a yakin da aka yi na Badr sa'annan ku kasance masu godiya ga Allah ta'ala alhali a lokacin ku kadan ne ba ku da tattali ba ku da kayan yaki ba ku da yawa amma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala ne da kaddara muku nasara Persians had over Rome took place fi adna al-ardi in the nearest land to them, meaning near the boundary between the Romans and the Persians. وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ They, meaning the Persians who overcomed or who defeated the Romans, مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ after this victory they had over the Romans, سَيَغْلِبُونَ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سيغلبون they will also have victory meaning the Romans will have over victory over them meaning as they are happy now
meaning the polytheists of Makkah, are happy with the victory of Persians over the Roman, then the situation will overturn when there will be victory in the side of the Romans over the Persians. Fibit Sinin, then when will this happen? When is this going to take place? Allah the Most High says within Bib Sinin, few years. In Arabic language, Bid'u is a counting that starts from, that is not less than 3 and not more than 10, 9 downward. So within this span of years, then the victory will overturn when the Romans will also have victory over the Persians. So with the victory of the Persians over Romans, why the polytheists were happy was because those who were close to them in terms of iman, in terms of belief, were victorious. So therefore they interpreted that one to be that they will have victory over the prophet and his companions. That's why they were happy, while the believers were, they felt bad of this victory. Lillahi al-amru. And these verses were revealed before the incident happened. So it is a matter of belief. No matter how powerful the Persians were, these verses were revealed and it will definitely take place. That's why between Abu Bakr radiallahu anhu and Ubay bin Khalaf, they engaged in a kind of a drawing of arrows, a divining of arrows, which is a form of a gambling. That time gambling, verses of gambling were not revealed. So they set aside number of camels. If Persians were victorious, or if Romans were victorious within spans of so number of years, these 10 camels belong to you. Then if they are not victorious, then the 10 belong to the other side of the believers, that is believers. So when Abu Bakr radiallahu anhu informed the Prophet sallallahu alaihi wasallam of this, their engagement, the Prophet sallallahu alaihi wasallam told him that let the number of camels be increased and also the number of the years be increased. So that's how it was done. Then by the time the Persians were Romans were victorious, then those number of camels belonged to Abu Bakr radiallahu anhu. He took them to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and that time when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was at Medina, gambling was forbidden. Therefore the Prophet sallallahu alaihi wasallam told Abu Bakr to give those number of camels in charity, not to use them for his own personal maintenance or for his family. So listening, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. To Allah belong a peace. Min qablu, before the victory of the Romans, wa min ba'd, and after their victory. Meaning, whatever happens to you as a Muslim, whether you are in prosperity or you are in adversity, you should submit yourself wholeheartedly to Allah subhanahu wa ta'ala, because He knows certainly your condition, whether you are in a good condition or you are in a bad condition. What you are expected to do as someone who is a believer is to submit and believe that Allah the Most High is ever able to turn adversity into prosperity. So Allah has not forgotten about you. If you are in difficulty, or you are in poverty, or you are sick, then inshallah the condition will improve, because Allah is not unmindful of your condition. He knew the condition that you were before that adversity comes. Then after the adversity also, Allah has the power to bring back the prosperity. Therefore, do not be carried away and make your iman to be weak by disbelieving in Allah subhanahu wa ta'ala, or thinking that Allah the Most High has forgotten about you. So the believers during the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, these verses made them to know that Allah the Most High knew their condition before and even
after. So when the victory came, between this number of yes, then the believers were very happy for the victory of the Romans over the Persians. Why were they happy? Because the Romans were nearer to them in terms of their belief, because they had a revealed book, they had messengers whom they believed in, while the other side, that is the Persians, they disbelieved in Allah the Most High in totality, and they disbelieved in any form of revealed scripture, they disbelieved in the messengers. وَيَوْمَ إِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ. And on that day, when the victory comes, يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ, the believers will be happy for this victory. So when the victory came, it came in twofold. The believers had victory over the mushrikun in Badr, and also the Romans had victory over the Persians, those two superpowers. Therefore, the believers were happy. So whenever it comes to the matter of iman, you are aligned. You should always align, you should always support, and you should always be together with those who believe, meaning the Muslims. When the matter is not like that, which one is at least nearer to you, then you take it. When there are two evils, you take the lesser one. When there are two good, you take the better one. This is a principle in the Islamic jurisprudence. Whenever you are confronted with two good, take the best one. Whenever you are confronted with two evils, that you have no alternative whatsoever, then take the lesser evil. May Allah save us from evils. Binasurillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Allah tabaraka wa ta'ala yake binasurillah. Wannan aya tana da alaka da kyau da kyau da wacce ta gabace ta domin kissan nan na yakin nan da kuma wannan galaba da aka samu. Allah ta'ala ce mu'mine za su yi farin ciki a ran da Romawa suka ci Farisawa yaki. Sai ya ce wannan cin da za su yi na yaki su wato Romawa za su ci wannan yakin ne binasrullah da taimakon Allah. Ba da iyawansu ba. Allah shi zai iya musu. Allah shi zai taimaka musu ya agaza musu. Ya tsaya musu ya taimake su. Binasrullah wannan taimakon daga Allah ne. Shi yasa duk lokacin da ka samu wani abin da kake nema, to ka sani daga Allah tabaraka wa ta'ala ne ba iyawanka. Duk lokacin da kuma ka rasa wani abu da kake nema, ka maida al'amarin zuwa ga Allah cewa shi ke badawa, sannan kuma shi ke hanawa. Wannan ka'ida ta maida al'amari ga Allah yana sa mutum ya ƙara ƙarfin imani. Rashin maida abin ga Allah yana sa imanin mutum ya yi rauni ko ma a rasa shi ga baki ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ce wannan taimako da aka samu binasrullahi da taimakon Allah ne. Yansu man yasha, shi Allah yana taimakon duk wanda ya so. Saboda haka ba wai iyawa wanda aka taimaka ba ne, a'a. Kudura ce da iko da Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara, da kuma jin kan bayinsa duka nashi, kowanne ba mai iya hana shi. Saboda kullum mutum ya dinga neman sauki, ya dinga istighfari, yana yawan neman gafaran Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ta'ala ya duwo mutum da rahamar nan tashi ya yafe wa mutum, ya ma mutum auwa. Kar ka ga duk girman zunubinka, ka yawaita istighfari da kuma tuba da alkawarin rashin komawa. Saboda idan Allah ta'ala ce zai kawo mutum da duk kowane irin laifi ya kai, to ba mai karban ka hannunsa. Shi yasa aka kawo irin siffofin guda biyu wanda yake kishoyin juna ne. Huwal azizur rahim, shi Allah tabaraka wa ta'ala mabuwaye ne, sa'annan mai jin kan bayansa. Shi nasara Allah ke ba mutum. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutanen Makka sun musguna masa habbai sun kashe na kashewa, ya yi hijira, Allah tabaraka wa ta'ala ya zo mai budin Makka ya bashi nasara. Inna fatahna laka fatahan mubina, muka ma budi wanda yake mabayyani a fili na nasara akan mutanen Makka. Shi yasa a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa Allah ya saukar da sura nan, gajeren sura cikin manya-manyan surun Al-Qur'ani,
Surah An-Nasr idza jaa nasrullahi wal fath. Idan kaga nasaran taimakon Allah ya zo maka, to wannan alama ce ta kawusan komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ka shagaltu da mene yawan istighfari da kuma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nasrullah, the victory that Allah subhanahu wa ta'ala grants to the Romans or to them at Badr. Yansuru man yasha, Allah the Most High makes victorious whom He wishes. Whenever you see yourself having victory or success in whatever you are pursuing, it is the will of Allah subhanahu wa ta'ala, not your wisdom, not your connection, or not what through what you know. It is only Allah subhanahu wa ta'ala who makes whom He wishes victorious over His enemies, or make you successful on what you are pursuing of this life, in this world and the hereafter. Wa huwa al-aziz al-rahim, and Allah subhanahu wa ta'ala who gives this victory is aziz, it's exalted in might. Meaning, if Allah subhanahu wa ta'ala decides to punish or to hold anybody responsible with the sin he or she has committed, nobody can set that person free except with the forgiveness and the pardon of Allah the Most High. That is why as a Muslim, one has to be engaged in asking for forgiveness at all times and staying away from committing sins. Ar-Rahim, also Allah the Most High, is the merciful. May Allah be merciful on us. Amen. Wa'ada Allah la yakhlifu Allah wa'adahu walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Na'am, wa'ada Allah, wato ainihin alkawari wanda Allah tabaraka wa ta'ala yi. Duk alkawarin da Allah ta'ala yi, wa'annan alkawaran cikakku ne, babu kokonto a cikinsu. To alkawarin da Allah ta'ala yi a wannan sura na wannan kisa shine yayi alkawarin cewa su Romawa za su yi galaba akan Farisawa. Da ake wannan Allah ta'ala yi wannan alkawari, mushrikan Makka ba su yarda ba. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yarda. Shi yasa aka yi kuri tsakanin Sayyidina Abubakar da Ubay bin Khalaf, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba. To anan Allah ta'ala ke cewa alkawarin Allah alkawari ne cikakke, Allah mai cika alkawari ne, Allah bai saba alkawarinsa. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'ada, Allah bai saba alkawarin da yi. Tunanin ma kai cewa Allah zai saba wannan alkawari zunubi ne babba, bai ma faruwa. Mumini ba zai ma kawo wannan ba a ransa. Allah alkawarin da zai cika, duk alkawarin da mana zai cika, wutan jahannama zai cika ta alkawari ne, aljanna za a shiga alkawari, duk wa'annan alkawaran suna nan kaman an yi su ne. Kamar mutum ya tashi gaba ci ne ya gansu ga sunan sun tabbata. Me yasa duk abin da Allah ta'ala ya ambata bai riga ya faru ba, musulmi ya yarda kaman sun faru ne. Yadda da wannan karfafa imanin mutum ne, kin yadda da wannan yana iya kai mutum ga kafirci. Sai Allah ta'ala ce Allah bai saba alkawarinsa. Da yawa ana so mutum idan yayi addu'a ma ya yarda cewa Allah ya bashi. Kar ma kai kokonton cewa a'a ba za a baka ba. Sai dai kawai yaushe za a baka baka sani ba. Za a musanya maka da wani abun da ya fi wannan baka sani ba. Gobe ne za a baka baka sani ba. Su sahabbai suna da wannan yaqinin saboda Qur'ani ya yi musu tarbiya akan haka. Rabbana innana sami'na munadin yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Kaga addu'o'i ne aka jero bayan kai addu'o'in, nassin Qur'ani ya nuna masu imani sai suka ce Allah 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 baya canza alkawarinsa. Kaga ya buka ya nemi a mai kaza da ƙarshe sai ce Allah baya canza alkawarinsa. Nassin Qur'ani a wannan suran Allah ta'ala ce fastajaba lahu rabbuhu anni la udiu amal amilin minkum zakarin awsa. Allah ta'ala ce bana sai ansa addu'o'in kai tsaye. Duk abin da aka tambaya a wannan ayoyin Allah ta'ala ya ce fastajaba lahu, sai ansa, saboda suna da yaqinin za a bashi. Sun ma fadi, nassin Qur'ani ya tabbatar cewa Allah ba zai canza alkawarinsa. Saka idan mutum yana son imanin sai karfafa, duk abin da Allah ta'ala ya faɗa ka tabbata ya ma faru.
duk abin da ka roƙa a wajen Allah kar ka kawo ko kwandan cewa ba zai baka ba, Allah ba murwaci bane. Walakin aksarun nasi la ya'lamun, wannan cika alkawarin da mu mun yarda Allah ta'ala baya saba alkawari, mafi yawancin mutane ba su yarda ba. Malaman tafsiri anan musamman Tabari yace mushrikai ne ba sa yarda. Shi yasa Ubay bin Khalaf suka yi ƙura da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu domin shi bai yarda ba. To haka mushrikai suke. To anan tambayin da malaman ke yi shine kar ka siffantu da siffansu, domin siffar rashin yarda da cika alkawarin Allah siffa ce ta mushrikai. Kai kana sallah kar ka yarda ka siffantu da wannan siffa. Shi yasa Allah ta'ala ce duk da shi in yi alkawari cikakke ne alkawarin, sai ya ce amma da yawa cikin mutane la ya'lamu na ba su sani. To wa'inda ba su sani din ba su ne mene? Su ne mushrikai. Allah ta'ala ya raba mu da shirka. Na'am. This is a promise of Allah subhanahu wa ta'ala. The victory that Allah the Most High promises that Rome will have over the Persians was a promise from Allah the Most High, which the disbelievers did not accept and they considered to be mustahil, impossible. While the believers believe that since Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned it, it will come and pass no matter how long the period it has taken. La yukhlifu Allahu wa'ada, Allah the Most High do not fail His promise. Wherever you read in the glorious Quran or any statement made by the Prophet sallallahu alaihi wasallam that Allah will give so-so portion of reward or so-so thing, paradise or anything to whoever does a particular thing, then you should just believe without any iota of doubt that thing will definitely come to pass. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-wa'd, la yukhlifu Allahu wa'da, Allah the Most High do not fail His promise. In another verse in Surah Al-Imran, Allah says, ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. O Allah subhanahu wa ta'ala, grant us all that you promised to us through your messengers, because you do not fail promise. So if you read or you come across anything that Allah the Most High promises His believing servant, you should have 100% believe that thing will definitely come. For those who disbelieve, Allah's punishment is evident. It will definitely overtake them because it has been confirmed, decreed by Allah, and nobody can change it except Him subhanahu wa ta'ala, and He has already passed that decree. So as a Muslim, if you are forwarding any of your requests to Allah subhanahu wa ta'ala, asking Him for any goodness of this world or the hereafter, then consider it to have been granted. Do not entertain any doubt in the power of Allah subhanahu wa ta'ala to make things possible. In as much as you do the way you are instructed or you are commanded by Allah and His Messenger, then consider that thing granted to you. So this makes a Muslim to have more and more iman in terms of his commitment in belief in Allah subhanahu wa ta'ala and the statements of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Walakin akthar an-nasi la ya'lamun. However, though this promise is Allah's promise and Allah do not fail promise, but it is not everybody who believe in that. Akthar an-nas, most of the people, la ya'lamun, they do not know. And this most of the people refer to the kuffar of Quraysh that time. When the believers told them that though the Persians were victorious over the Romans, the victory will be overturned, they said, no, this was just a mere story. It will never happen. It is impossible. It is mustahil. This is what is referred by Allah subhanahu wa ta'ala. Akthar an-nasi la ya'lamun. Most of the people, they do not know. However, the people who know and believe and accept it are the believers. So also, we should also have the same commitment in Iman as the believers among the Sahabas believe that the victory of Persians over the Roman will be overturned, and it became so also you should also have the
the replica of that type of belief. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. هكا سألت على شيء يعلمونه وأن لا بارن أكان سني سوء الدسيك وبنجان الكور الله. شيء كم أن عين بيان سني وأن نوع الدسيك وبنجان الكور الله. الله تعالى شيء سوء إن نكاجن سوء يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. أبين نسك سني كوي. Bayyanannar abubban da yake faruwa a duniya na jin dadin duniya na a samu gida a samu abun hawa a samu abinci mai kyau a samu wajen kwana mai kyau a samu ai ta alfahari ai ta rigima ai ta wato ainihin rige akan duniya ita ce kawai wani yayi gida kaza sai ka yi irin sa wani yayi mota kaza sai ka ya sa riga irin kaza sai ka saka rige akan duniya sunan suka yi fice nan suka yi karfi nan suka yi girma nan suka sani ba san wani waje banda to wannan rayuwa ce mummuna idan mutum ya rike wannan duniyar nan ba ta da alƙawari da yawa ta raka ta ramu ta baro su Allah ta'ala ce ba abin da suka sani sai dai zahiran na wato ainihin rayuwa ta duniya min hayatid duniya sai Allah ta'ala ce wa hum su wa'annan mutanen anil akhirati dangane da lahira هم غافلون غفلالوني سن غفلا بس ما سن وان ارن تانا ديه كما تسوا تبين دبا اداو وابا دون باب ود دي جي داو وصول هكا متمن دا يسن انتفو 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 اداو وابا شما ادا انتفو زي داو وابا ميسا بزي غزرم وان انتفو يبا وشيسا مسلمون قواري كل يدنغ اونا abin da zai biyo bayan mutuwa rayuwa da yanzu ana cikin ta ko da dadi ko ba dadi za ta kare to amma wacce take tafe rayuwa ce wanda ba za ta kare ba to mai dabara sai ya zabi wancan duk wahalar da zai sha a nan wajen ai an gama in ya mutu ko to can ba zai mutu ba ba mutuwa sai mutun ya yi shekara biliyan so biliyan bai mutu ba to shi yasa su aqida ce ta ɗan jin daɗin duniya ba ruwansu da lahira amma musulmi in aka san mashi a duniya babu laifi in ma ba a bashi babu laifi amma can inda ba za a mutu ba kare rasa can wannan shi ne tafiya ta daidai tafiya ta dace su kar mai koyi da su sai ka samu duk abin da suka yi kai ma za ka yi don me fahimtar ba iri ɗaya ba aqida ba iri ɗaya ba yaushe rayuwa za ta zanto iri ɗaya idan abin nan suka yi barna kai ma ka yi barna in suka yi kaza kai ma ka yi kaza kai kake da lahira shi yasa mu yi hattara da irin rayuwar da ake ciki musamman a wannan zamani wadda suke jagorancin duniya sai ya zamanto al'adunsu da siyasunsu da tattalin arzikinsu da shigansu da komansu sai ya dinga burge ka to ya daina burge ka duk abin da ya saba makarantar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata ka ya mace abun shine tanadin tafiya wanda duk wanda ya tafi ba zai dawo ba na in the previous verse Allah the most high said most of the people they do not know because they reject the promise of Allah they disbelieve in it what do they know ya'lamuna zahiran min al-hayat ad-dunya they know the apparent the manifest of this life of this world meaning the beauties of this world is what they know the goodness of this world is what they know enjoyment of this world is what they know they get money they enjoy they spend anyhow recklessly and they do whatever they wish that is what they know and from this world they disbelieve nothing else will happen after this worldly life it is only this worldly life nothing like hereafter therefore if you are enjoying in this world it means you are in paradise if you are in hardship you are born in the hellfire nothing like paradise nothing like hellfire in the hereafter nothing like accountability everything starts and ends in this world ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya as of you who are a muslim who believe in if you do good allah say allah you have sent forth some reward
You have sent forth something in your account of the hereafter. They disbelieved in that, nothing like that. Because وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. While they concerning the hereafter هُمْ غَافِلُونَ, they are unconscious, they are unmindful, they disbelieve and they reject. That is why they do whatever form of evil in this world, they think it starts and ends here. So you as a Muslim who believe that there is life after death, if you turn blind eyes to the promises of Allah subhanahu wa ta'ala and you copy them blindly, then you are not doing good to yourself, because you believe there will come a day when you will die. After you are dead, you will be resurrected. After resurrection, you are going to be held responsible on all you did of evil. Therefore, you are going to be given recompense in accordance with what you have done in this world. So do not copy their lifestyle. Do not follow their lifestyle if you want to succeed in this world and to succeed in the hereafter. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. They are unmindful about the hereafter. أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنفُسِهِمْ مَا خَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَأَجَلٍ مُسَمَّى وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ لَكَافِرُونَ. نعم. أولم يتفكروا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Shi kawai duniya suke shi daga cikin mutane, akwai da suke cewa ya Allah duniya kawai, yawa ba ransu da lahira, basu ma santa ba sai da ita ba, to da su ake anan. Amma mu kada mu yadda mu yi koyi da su, domin yanzu sai ka samu mutum gashi musulmi ya yadda akwai lahira, ya yadda akwai hisabi, amma in ya tafka ma wani aikin sai ka ce goma ma su, to kaga irin wannan imani ne kawai na baki ba na aiki. To mutumin da ya kama wani ya ce sai an kawo miliyan 200 mai sake mutum, agaga wannan bai san akwai lahira ba. Kuma in aka yi rashin sa'a cewa yana sallah, ko ma zai yi azumi, misali ko yana azumi, agaga ba su yi amfani ba. To shi sa matsala ita ce kada mu yadda mu yi koyi da irin waɗanda suke da irin wannan mummunan wato aƙida. Allah ta'ala ya ce a walam yatafakkaru, su masu irin wannan tunanin shin ba sa tunani ne fi anfusihim, akan kawunansu. Malamai suka ce a tafsirin wannan aya, suka ce shin ba sa tunanin cewa da ba su, da ba ni, ba ka, ba mu gabaki ɗaya da. Ta yanzu ba a ce a Najeriya gaba ɗaya shekara 250 ba kowa a cikin wanda suke raye a yanzu. Kaganan da shekara 200 kuma ta duk wanda suke raye a yanzu ba su, sai dai waɗansu in ma an kai shekara 200. To Allah ta'ala ce shin a kawunansu ba sa tunani, a wala mai tafakkaru fi anfusi, in ma ba a ce musu akwai wani abu, su akan kansu ba san cewa ba su halci kansu ba, kuma da ba su, kuma nan gaba kaɗan ma za a zo ba su, ba sa tunanin wannan. Allah ta'ala ce ma khalaqallahu samawati wal ard, Allah bai halicci wato sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su. Kaga an gama bayani, ƙasa Allah shi halicci ƙasa, sama Allah shi halicci sama, abin da ke tsakankanin sama da ƙasa dinna Allah ne. Allah bai halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakankanin su ba, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Wa ajalin musamma, kuma kowanne yana da lokaci ƙayyadadde, bai ƙare. Za a zo a yi lokacin da ba sama ba ƙasa, ba abin da ke tsakaninsu, kowa ya koma ga Allah ana jiran hisabi. To wannan ya ishi mumini ya ƙara imani, mu cewa duk daɗe wanda ka yi, duk daɗe wanda na yi, wata rana za a ce ai wane ya tafi, ko ba zai dawo ba. A yanzu da yawa mun san su, mun ma yi mu'amala da su, mun ma ci abinci da su, ta yi ma muka yi su, wato kabarurransu muka binne su, ba za su dawo ba har abada, sai mun haɗu a can.
to shi musulmi na kwarai ya dinga tunani irin wannan lokaci wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun ai da yawa daga cikin mutane musamman waɗanda ba su yarda da Allah ba da yawa daga cikin mutane bi liqa'i rabbihim saduwa da ubangijin su lakafirun sun kafirce wannan ba su yarda ba basu yadda za su sadda Allah wani dan uwa yana masallacin nan ya je China sai na waya muka yi waya da shi sai ce ai ga mutane nan ga ba mutane bas san lahira ba idan da naka ce musu lahira sai su daga kallon ka kamar wani abin nan yanzu shi yana masallacin nan wanda kuma yace amma kuma ga mutunta mutane cukul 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 an bi ga an ce me kake so me za ka yi me kake bukata me za a yi ma da kuma dan kamanta amana dawa kuma babu lahira da za ka zo da shi ka ce za ka mutu za a ta da kai za sai ta kallon ka kamar mahaukaci ka ga yawan China ne suke to kaga kyauta ce Allah ta'ala yawa musulmi ne gode ma Allah ya san Allah ya yarda da Allah ya yarda za a ta da shi ya yarda za a hukunta shi idan ya laifi wani shi bai san wannan ba wanda ya more ya more wanda bai more ba shi ke to wanda suke yawo a duniya da yawa za su ga irin wannan bayan da Allah ta'ala da ya ce wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun da yawa cikin mutane cewa za su sadu da Allah gobe kiyama a hukunta su sun kafirce ma ba su ma san shi ba yanzu a ce ka sa irin wannan mai adadin mutane barkatai a ce ba su yarda da Allah ba in ma an samu za su bi tafin hannu ba kaga ya tabbatar da wannan bayani da Allah ta'ala da ya yi cewa da yawa cikin mutane ba su yarda za su dawo wajen sai hukunta su Allah ya tsare mana imani dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumbur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a address mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zontiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited